Kaiswa da jinjina ga Chief of Emerald Council Kano Alhaji Manniru Sunusi Danburam. Mai girma Alhaji Manniru Sunusi Danburam kai muke wa Danburam you of stab em Emerald Council Kano Manniru. Mai girma Alhaji Manniru Sunusi Danburam kai muke wa Danburam you of stab em Emerald Council Kano Manniru Danburam. You of stab Danburam kana Alhaji Peace.
Chief of Emerald Council Kano, Alhaji Manniru Sunusi Danburam. Me ma Alhaji Manniru Sunusi Danburam, kai mike wa Danburam. You are stab Emerald Council Kano Manniru. Me girma Alhaji Manniru Sunusi Danburam, kai mike wa Danburam. Chief of Staff Emerald Council Kano Manniru Danburam. Chief of Staff Emerald Council Kano Manniru. Alhaji Manniru Danburam. Alhaji Manniru mai da ta girma Danburam. Danburam mutum daya da ake da. Alhaji Kano.